Ya Auré, angon Muhamud, Auré, Maryam ce amarya. Auré, angon amarya Muhamud, angon ina maka san barka. Maryam amarya ne miki murna zamu maka gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Angon da amarya Muhamud, angon ne muku san barka. Maryam amarya ne miki murna zamu maka gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Shi za ya mana mu ba mu da gaggawa. Maryam, ƙarin ka salatin ka gun nurul anwa. Sa halaina sa hawa sa kalinkawa. Maryam, ka sa ango Muhamud, ango Maryam ta gari. Sa da amaryar sa Maryam kar da mantawa. Yau auren su ake. birnin Agadas, Maryam Muhamud. birnin Agadas. Na hanya masoya da abokai na sauran aure. Maryam amarya ga Muhamud ango shagalan aure. Ango da amarya Muhamud, angon ne muku san barka. Isa na ayage da ni da abokai mun tafi kai gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Da amarya Maryam ne miki murna kwashe kaya. Angon ne muku san barka. Ni shawarata sanya gare ki bude kunne ki da amarya. Angon ne muku san barka. Bari na bari a gidanki karki soya. Angon ne muku san barka. Ki biyayya jita kada ki ɗauka na masu ƙarya. Angon ne muku san barka. An yi aurenki Muhamud mun baki. Aure. Ya zamo naki rike shi hannunki. Aure. Maryam kin zam labule cikar ɗaki. Aure. Ga Muhamud sadauki jarumi ne. Isa a yage da ni ake murnar aure. Ango da amarya Muhamud, angon ne muku san barka. Isa na a yage da ni da abokai mun tafi kai gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Ku jira da ana zangai da masoya da ku naka alfahari. Ango da amarya zan wake har gashi kuna jina. Maryam, Wakar auren mu Aminu jigo gashi ana hidima. Ba za ya raba ko ya hana ni kun zama dangina. Maryam, Ba isa amarya ce alkawarin ku da ke ya kai. Ya zo ango ke kuma amarya ai shagalin aure. Maryam ke ya kaso, birnin ke Agadas, ma shi ke kaso. birnin Agadas. Auren kun soyayya ne ku ne ki a gidan ku daya. Dan san ki yake kaunar ki yake wannan sha'anin yayi. Ango da amarya Muhamud, angon ne muku san barka. Isa na a yage da ni da abokai mun tafi kai gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Na hanya amarya da ango da sa'ata da cikin shoki. Aure. Maryam amarya ce Muhamud ya zama jangwarzo. Aure. Amarya kin yi daban domin kin zama shakarilla. Aure. Auren ki ake mai kyau da kalakin kai ai nunawa. Aure. An wanke daban ne sai ki kula kada wata ta samu waje. Aure. Komai ya fita maza sai ki masa domin samun nutsuwa. Yau aure kuka yi Birnin da Agadas, kyau ga fasari. birnin Agadas. Mu kai da kawaye har da abokai dole mu sa su ma. Ƙarshen magana mu ke da jana ba ma kula yan kokari. Ango da amarya Muhamud, angon ne muku san barka. Isa na a yage da ni da abokai mun tafi kai gara. Fatan da muke Allah ya riga marka su gidan aure. Dangin ango da amarya suna murna. Auren soyayya. Na hange iyaye su ne zan sanya. Maryam amarya. Iyaya ango sun nuna murna. Muhamud ango ne. Har yana ango sun nuna murna. Auren soyayya. Ashira na mu yana mana son barka.
Asuman dan gaske na gaida, Maryam amarya, Ibrahim na gaida, Muhamud ango ne, ga ada yaya ango na gaida, auren soyayya, aya ango an buga nauni, Maryam amarya, ta Ismail yaya ango, Muhamud ango ne, Muhammad ni dole na sanya, auren soyayya, ga Rabu dole zani sanya, Maryam amarya, Asuman